Yallaɓai muna so mu ɗan yi maka wasu tambayoyi. Bismillah, ina sauraron ku. A 'yan kwanakin nan gwamnatin jiha mun ji ta sa ana yaga fastocinka, shin me tsakaninka da gwamnatin jihar nan? Kin mun tambayar da ya so samun rai kuma shi yake damuna a cikin zuciyata. Ba mu da wani takun saƙa da wannan gwamnati, illa siyasa da muka fito muwa muna takarar muna neman wannan kujerar ta gwamna, kuma burinmu ne mu ga cewa mun kyautata. Wanda ake duka 'ya'yanmu ne, jikokinmu ne. Abin takaici ne wanda kamata ka zubar da hawaye. To mu kuma mun shigo ne don mu gyara irin wannan ɗabi'o'i. In Allah ba mu sa'a, ƙwacen waya ko a tare ka a ƙwace ma dukiyarka ko a fasa ma gida, za mu kawo tsaro da yardar Allah. Yallaɓai me gaskiya? Mun ji kwamishinan 'yan sanda ya sa a kama ka, sannan kuma ya yi amansa ya lashe ya ce a sake ka. Ita gaskiya ba ta buƙatar ado. Mu mun fito da zuciya ɗaya ne domin mu kyautata al'umma. In su burinsu ne su ga sun tara dala, mu ba burin bane mu tara dala. Burinmu shine 'ya'yanmu su yi karatu, mu ga cewa 'ya'yan talaka sun yi karatu, wa'anda karatun ma ba a nan gida ba ma, har ƙasar waje sai mun biya musu sun yi karatu. Ba burinmu mu tara dala ba. Kuma maganar da ake magana cewar 'yan sanda sun kama ni sun yi mai, ai Hausa sun ce ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Don haka gaskiya ce ta yi halinta. Na gode.